wanda ko a kansu mutum aka ce ya yi fashin baki sun ishe shi aiki daga magabata wanda suka gabata da jawaban da suka yi. Na ji daɗin yadda na ji jawabin maulidi ya karkata zuwa ga faɗaitarwa, ko da yake dama hanyarsa an ce karkata kawai a Hausa ne, watan ya mayar da hankali, an mai da hankali gaba ɗaya zuwa ga faɗaitarwa akan koyi da halayen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, da bibiyan halayensa da bibiyan ɗabi'unsa, wanda dama ainihin abin da ya sa ake shirya maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bayan Allah sun zafafa, Allah ya saka masu da alkhairi, irin zafafawan da zurfafawan mu cikin zamewan kafa yake bukatar irin wannan bulala. A kafafunmu sun zame kwarai, ina nufin al'umma, da muna wasu musai da bulala za a dawo da su kan hanya. Amma dai Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana faɗi alfaqiru yunasibuhu rifqu wa yuhishuhu ilmu. Wata alfaqiru anan ana nufin sufi ɗan ɗariƙa. Idan aka lallashe shi aka bi da shi a hankali za a sami abin da ake so. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sai dai Ismail wanda na ji majalisinsa gaba ɗaya ya yi maganganu masu haske kwarai, masu cike da ilimi, wanda suke nuni da mashrabinsa, cewa lallai ya fito daga inda Shehu radiyallahu anhu yake cewa halaktu ko kullibtu ko halaktu fauka zariya wa qultu wajidtu law anni biha qad qiltu kabiruhum habibuna yahuda qad faza man kana lahu tilmida. To man kana lahu tilmida wa man kana li tilmidihi tilmida, hakaza har ila al-ansali. Allah ya saka masu da alkhairi. Zan yi taliki akan kalma ɗaya da na san cewa sukutan baki ne irin na mutumin da raƙumarsa ta ɓace a cikin jeji. Ya ga raƙumin, hadisin Bukhari ko? Lallahu ashaddu farhan bi tawbatil abdi min ahdikum kana ala rahilatihi ko? وعليها وسقاؤه وطعامه وسقاؤه فانفلتت راحلته zuwa ƙarshen hadisin dai ya فقام فإذا راحلته أمامه أو بين يديه فقال اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرق. Matan dai a ƙarshen hadisin ya faɗi wata magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawan Allah daɗi ne ya masa yawa har ya kuskure. To janabin Allah subhanahu wa ta'ala kalmomi ba su isa. In ka lura kalmomi ba sa iya sifanta abubuwan da muke iya riska ma. Ko? Wani lokacin an ce ka ya ce wallahi ina matukan jin daɗi, a ce wai ya daɗin nan yake sai karsa ya za ka yi bayani. Ko? Wai shi a daidai ina kake jin daɗin a cikinka ne sai ka rasa yadda za ka yi bayani, ko a sa maka ruwa a gabanka a ce wai da Allah menene kalar ruwan nan ne sai ka yi ta kame. To balle Allah subhanahu wa ta'ala, suna ka idan ka ji bawa yana magana cikin Allah subhanahu wa ta'ala, jazba ta kwashe shi ya faɗi wata kalma wacce bata dace da jalala da buwayar Allah ba subhanahu wa ta'ala, to ka nemo mafi dacewan ma'ana ka jingina wa wannan ma'anar. Allah subhanahu wa ta'ala ba a jingina masa sifa ta na ƙasa ko yaya take. Sifofin kamalan ma cin sa'a suke yi a jingina wa Allah su. Sa'a suke ci a jingina wa Allah. Don ba abin da za a faɗi na ce Allah karimun karamu ya ci sa'a ranar. A ce Allah azizu izzatu ta ci sa'a. Da har aka sifanta Allah subhanahu wa ta'ala da ita, in ba haka ba wane ita. Amma sifofin da kasa ba a jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala su gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ƙara mana ta'alluki da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Allah subhanahu wa ta'ala
ya samu waɗanda ba shakka wallahi jawaban da na ji sun faranta min zuciya kwarai. Dan abin da na tsinta daga khalifa mai wada da dan abin da na ji daga sayyidi Ismail ya nuna cewa idan haka za a ci gaba da karantar da al'umman mu kullum, to ba shakka insha Allahu ana fatan al'umma za su miƙe wannan raunin da yake tare da su. a zallat li ba'din minhumul aqdamu faltasmahan lahum fa fika hamu, irin waɗanda kafafunsu suka zame, to insha Allah za a sami turakun da za su rike kafafun nasu mu ci gaba da tafiya. wa man balagal matluba falyas'a shakira wa illa fa jasmur ruhi nahju ulir rada. za a ci gaba da tafiya a hanyar da ake so, domin babu shakka kafafu sun zazzame kuma an san dalilan zamewan kafafun. kuma babu shakka irin wannan jawaban da muke ji masu cike da haske, masu cike da ilimi, masu cike da shiryatarwa, to su ne muke bukata a wannan lokacin, a jawabai masu karantar da al'umma. sai ma rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama magana cikinsa kala-kala. akwai maganar da ta fi kama da zauranci, shine lokacin da bawa ya so ya kutsa wajen riskan wani abu na ma'anar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. duk maganar da zai tafi kama da zauranci, ba za a gane shi ba, shi ma kila ba zai gane kansa ba, zai kai inda ba zai gane kansa ba, shi ma mai magana. shi ne za ka ji shehu yana fasaha wai kalatan tik hazari kifanki, in an kai wannan wajen to shuru kawai ake yi. to wannan magana ne na alul haƙa'iƙi, babu laifi su yi abinsu lokacin da suke nashuwarsu ta soyayya. akwai magana cikin yabonsa sallallahu alaihi wa sallama da gwargwadon abin da kwakwale ke iya ganewa. ko duka irin wannan sifofin sun zo a Qur'ani. irin wancan kalan na farko wata magana da hankali baya ganewa, sai dai a ji a wuce shi, a ce abin ruha kama waradat ko ku wutar da ita kamar yadda ta zo a haka kawai. to irin sai yana nan da yawa a cikin Alƙur'ani. to akwai kuma wanda za a yi ƙoƙarin nemo masa ma'ana a sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da hankali zai gane, a faɗa soyayyen mu gare shi, zukata su ji daɗi, ya zama abin gugan zuciya, abin wanke zuciya. wannan ma magana ne mai daɗi, abubuwa ne da ake so, domin shi masoyi yana jin daɗin maimaita maganar masoyinsa. shi yasa ina faɗa wa ƴan uwa, inda za a zo a zauna a rika cewa sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan mahaifiyansa Aminatu, a dinga maimaita wannan. idan ka ji gangadi to ba laifin abin da ake faɗa ba ne, laifin zaukin ka ne yayi rauni. amma duk yadda aka maimaita wani abu da ya ta'allaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yaya yake, ya kamata ya hayyace zuciyar musulmi. wannan matsayin ke. akwai wani matsayi kuma wanda shi na sami magabata na akai, wanda suka gabata a cikin jawabi, wanda lallai muna bukatar sa wannan lokaci. shine a koya mana ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma a samu a kansu. manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mai haƙuri, kamar yadda naji an faɗa. manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mai karamci. manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai tausayi. manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai baiwa. manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai kyautata wa makwabta. manzon Allah waɗannan sifofin nasa, wa ahadamu khalqillahi a'dalu khalqihi minan nasi asqa bal minan nasi ashja'u, wanda shehu radiyallahu anhu yake lissafo mana. to ya za mu yi mu sami wani abu daga cikin wannan sifofin? gwargwadon iko ba za ka iya. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi innaka wa innaka la ala khuluqin azimin, wa innaka la ala khuluqin azimin. kasan akwai al-khuluqul hasan, akwai al-khuluqul azim. ko
alkhuluqul azimu ana magana ce mai zurfi to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ala khuluqin azim to amma za ka bi kokari ne ka gwargwado irin yadda shehu yake faɗi walakin tufa atharihi wa fi'alihi asirun ala al-a'ba'i min ajli da tubtu kaɗan bi hanyar halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗan sami rashafat ɗin da za su ɗan ɗidu za ka ɗan samu ka ɗiba daga cikin waɗannan halayen nasa kuma hanyar da ya kamata ni wannan shi ne mu koma mu ga yaya rayuwan waɗanda suka ɗauka kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya suke da manzon Allah yaya suka ɗamfaru da sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yaya soyayyarsu da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ibarunsu da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam to ya za mu yi mu bi wannan mu da manzan Allah ya yi wa albishir din mu ne masoyansa ko ya ce yaushe zan haɗu da ƴan uwana a wani lafazi aka ce masoyana sai mu dage mu bi wannan turba sai na rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ba mu inkarin soyayyen kowa gare shi domin da an cire wa mutum soyayyen manzan Allah ya fitar da shi daga musulunci kuma lallai ba sai mutum ya yi koyi da manzan Allah zai zama masoyin manzan Allah ba sai haka ba wallahi dukan ku masoyan manzan Allah ne wallahi duk wanda yake nan masoyin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama sai dai soyayya ce mutafawita soyayya ce wata tafi wata don yanzu haka a yau din nan a garin nan iya akwai wurin da ana abin da Allah baya so kuma da yawa suna da kafafun da za su iya zuwa wajen amma ba su je ba suka zo wajen maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen murna da haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama suka zauna suka hana idon su bacci suka raya daren su wasu su ma suka sa wani abu daga aljihun su dan murna da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba shakka masoyan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama kurakurai kuma za su iya aikatawa idan aka yi sa'a ba sai kurakuran su ya zama kurakuran masoya ka san masoyi kuskuren shi ba a kallo ko in ka ji an yi azaba to ba masoyi ba ne da yahudu da nasara suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu sai Allah ya ce musu mene qul fa lima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq da suka ce su masoyan Allah ne sai Allah ya ce ƙarya kuke inda ku masoyan Allah ne ta yaya Allah zai azabtar da ku dan kun yi laifi ai ba a azabtar da masoyi masoyi in yi laifi ba a azabtar da shi ba ba na nufin ya ganganci ba kana shan take a miƙe kafa a jiya ta tafka laifi wannan sunan shi ganganci ba laifi ba shi kuma masoyi baya ganganci masoyi zai iya laifi amma baya wa masoyinsa ganganci irin wancan soyayya shine irin soyayyan Abdullahi wanda ake sifata shi da alhimar ko wanda yake zuwa ya sha giya ya dawo ana dukansa wata rana wani ya la'ance shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ni ban san komai a kansa ba sai masoyin Allah ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya kai gaba a hadaran sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam masoyin Allah ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suraka dukan ku masoyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amma me muke bukata me masoyi yake bukata shine kullum a ganshi yana ƙara kusantan masoyansa idan ka lura shehu radiyallahu anhu almajiransa 'yan Najeriya 'yan Nijar 'yan ƙasashe da yawa in kun taɓa lura saboda soyayyar shehu sai kaga har kamanninsu yana komawa kamannun shehu ko ba haka bane ba dangantaka ta jini ba ko ba amma ka gansu sai ga har kaman su ya koma yana juyawa yana komawa kamannin shehu manyan kalifofin shehu din nan yawa daga cikin su ko ba haka ba saboda komai nasu sun dage sai irin yadda shehu radiyallahu anhu yayi za su
ba abin da suke samawa daga yadda shehu ya yi har sai rayuwarsu komai nasu sai ɗabi'arsu ta juya ta koma ɗabi'ar shehu irin yadda ana sunu malikin Allah ya ƙara masa yarda yi ko ana tafiya wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka kawo mashi dubba'u kadewa sai na ana sunu maliki ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hannun shi na kakkaiwa inda kabewa yake cikin abinci yana daukowa shi kuma ran shi baya son kabewa yace amma da ya lura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na son kabewa shikenan kawai sai ya canza ɗabi'ar sa ranan sai ta koma ɗabi'a mai son kabewa ran shi ba baya so ka san akwai abu in aka ce fitra tsaf din mutum halittansa baya son abu yana da wahala ya koma irin abin da in ya gani ma sai ya amai ko to amma shi saboda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son wannan abin kawai sai ya ji ran shi ya juye ba abin da yake so sai wannan abin Allahu Akbar ina fatan muna fahimta to haka ya kamata kullum mu dage muna bibiya ya za mu yi ɗabi'ar mu ta canza ta koma san duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so sai ya karanta mana hadisi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi ɗayan ku imanin sa ba za ta cika ba har sai son ransa ya juye ya koma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine san ransa kawai ba ya da san rai da ya ji da abin da annabi ya zo da shi to ya koma son wannan abin saboda annabi ne ya kawo wannan shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu ba mu sami ranmu mun tabbatar na tabbatar dukan mu nan wallahi tallahi sai dai ba tokan mu za isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na tabbata ba na kokonto ba wanda zai gudu a nan idan ya sami kansa a matsayin gadin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ko da wanda zai gudu wallahi sai dai tokansa ya kare tukuna ko duna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama to amma fa sahabbai a aikace suka aikata wannan Allah tunna ubaidillahi da ake ce masa ashal garin kare sara ne an kawo wa sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fa san wallahu ya simu kaminan nasi ya san ba abin da sara za ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani sun fi kowa sani a suna zaune manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke diban kasa ya watsa wa sanadidul kuffari yace shahatul wujuh wa amiyatul absar sun taru ba abin da suke jira sai shi sallallahu alaihi wa sallam suna neman shahadantar da shi amma sallallahu alaihi wa sallama ya zo wucewa ba wai ya kare su ya suna la ya wuce ko ya juya ya fita ta katanga ko ya a'a ta tsakiyar su zai zo ya je wuce ya ɗiri ƙasa ya watsa masu a kai suna tsaye da takuba a hannu ido biyu sallallahu alaihi wa sallama kuma ya wuce ya je ya shiga kogon dutse